cikin bukatu ya sa ilimi a cikin karatu yayyo hikimaye kwakwalwa komai aka sa mata ta kiyaye karimi dan manyan mutane yaban ka muke fili da boye da tsira marashin iyaka ga annabi zababe abunka azimi shi ne annabinka habibullah hasken ido na na rantsa shi ne biyayye sahabai na san ba irin su domin Allah shi ya yabe su sannan ya yabi kokarin su da san kai yo fili da boye karimi dan manyan mutane yaban ka muke fili da boye karimi shi ne annabi na rahimi hasken ido na ba ayi kamar sa ba ta dadi na yana son mu bai so muku ne rasulullah shi ne sayayye annabi gatan duk iyaye karimi dan manyan mutane yaban ka muke fili da boye kyautar sawaiwa ne ya iska ya ajiye kowa ya dauka da dai shi bai la babu shakka sai dai in kai ya yake dan bai waka kan ta gwaye karimi dan manyan mutane yaban ka muke fili da boye yana bayarwa yana dadawa yana kari yana hadawa shi ne mai tafi na baiwa akwai baiwa abdulwaha karimi mai share hawaye karimi dan manyan mutane yaban ka muke fili da boye yana kyautar aljanna hadi shi ne mai shayar da haudi kyautar sa ba ai mata kaidi karimuna akramu ke kiransa ka ji gwani a cikin gwana sabuwan manzo mubashir anan take ya kuma da damar ya kara mar ya kuma da damar anan kafirci nan ya janye karimi dan manyan mutane yaban ka muke fili da boye ashaddu haya aine na zifi afuwan shi ya zamo ladifi karamci nan ya je wa kifi mutane aljannu da bishiyo busan su har ma da danye ba fili da buya shi ne mai tausan baraya shi ya iya shi ke iyawa shi ne sirri mai kwaranye karimi dan manyan mutane yaban ka muke fili da boye shi ne dan ya iyawa Allah shi aka ba azumi da sallah shi ya rike dukkan risala shi ya rufe kofar nubuwa bayan shi ba a musanye daga kai san ba zai yi sake daga kai ya rufa duka aike yaran sai da garin kamarka gatan yan birni da kauye karimi dan manyan mutane yaban ka muke fili da boye sanni karimi mai karamci sai alkali mai hukunci dadi mai yaye takeici shi aka ba komai da komai sikeli dai shi ne ya janye karimi dan manyan mutane
aiki almadani ku kira shi maiki shi aka ba shi ne ya karba shi yayye shi ne a shirye karemi dan manyan mutane ya banka muke fili da boye ni dai san ka nake ba dadi akan ka nake ta yin zumudi dan kai ne mai sa nishadi sallallahu alaika pardon kai na fa kauna ba mu sanye mai jubara wani da sanda ko bai na kai yana da kai karimi dan manyan mutane ya banka muke fili da boye nan zan tsaya mai karamci Ahmad Bashir ne mabukaci yarda mu gaisa ko a barci dan gwangwazo sadukul madiha azuban madadin nan na shanye